can da fushin wani. Sadauki ba a bar rago. Babu mai ja maka walla abba ka zarce gaban wani. Mutum ne da mun kar dubu. Daga gafe sana namu masu tashe gun gaskiya. Mutum ɗaya da mun kar dubu. Faisal Yahudi dan kwarai. Karkara birni abba na ta aiki ba kwanye ba. Mai faɗa da cikawa jihar makakai ba su fargaba. Sadauki ba a bar rago. Da farar aniya kuna abba ka tarwa da yan uba. Mutum ɗaya da mun kar dubu. To daren damdam gwamna abba ka fi su a gaskiya. Mutum ɗaya da mun kar dubu. Faisal Yahudi dan kwarai. Mafalasfo sai abba gwamna kai can kaɗiyan kuda. Yanzu gwamna shi ayyukansa ya leka gida-gida. Talakawa mu ce raka mu je ba mai gargada. Gwamna mai shaku da kai jihar mu mun bi ka gaba ɗaya. Faisal Yahudi dan kwarai. Kanawa dama ai saman ruwa ita ta kai tsiro. Walla lambun wani ya haƙi ku nemo masa 'yan ciro. Babatun burga in na sa ku shegu kayan aro. Yanzu ya shaku da gwamna sannadi na rufin gaskiya. Faisal Yahudi dan kwarai. Gyara gyara aikin baka nake dubawa na yi. Yanzu MD zuwan ka yau gari aikin yanayi. Ko'ina MD ayyukansa ne sauyin yanayi. Kuma ya yi maka jinjina da ka da muke gaskiya. Faisal Yahudi dan kwarai. Mu kira sabi ina mu ɗaga Adamu mai kyan hali. Kaje daraktan ayyuka ba sai shi mai asali. Na sako BA na bukar masifa kyautar kuli. Nawa Musa an kawo sannan talo mai gaskiya. Faisal Yahudi dan kwarai. Dole in sa ala sura no direban MD kuma. Bangaren tukin mai gidanmu mun sansa da azama. Da uba uze na kuni mawaƙin MD kuma. Allah ƙara mana ɗaukaka a sassan mu gaba ɗaya. Faisal Yahudi dan kwarai. Yan gwargwadai injiniyan mu gwarzo raba gardama. Da Mubarak Abdullah wanda ya zama da alagama. Gwamnatin Sada Amar Reza ba shi